maka amshar gona da kuɗi to hankali na kwanci kan wanda ya faci CV yan mandula gama ta zamani na ban samu baba ya ake ciki ne na ga kana taya ka an dafa taliya ya labari baba ka kwana biyu ka ga lamura sai a hankali ko baba ko ke da aka gani ka ba hankali gayi kaza ka san dai kafi ni cin kai ko yanzu dai baba me abin yanzu dai duk mu ga wannan zancen ga wata shawara yau mecece shawara faɗa mana ita shawaran nan fa amma haɗari gari ta yanzu dai baba kowace irin shawara ce faɗa mana ita kawai yanzu akwai wani boka wanda da ya baka magani kamar an yi an gama mu same shi yanzu zai biyo wani mutum shi dai ya dai samu rayuwa ta wagga sana'a ta bokanci na yi yaba wagga sana'a amma bai baranta ni gurin ma nake wata rana wurin jaye-jaye ne ka san in dai mutum na bada magani ba a lefiya sai abu ya dawo gida to me bayan an ka gaba an ka ci ko baya amma bare ashiru kai baba ba na raba ka da wanga aiki na bokanci ba ba raba ka da wanga aiki na iskanci ba tun ɗazu ina ta kwala ma kira cikin gida amma ka zo ka kyale ni kana ji baba na beguwa a ga ki kashe shi na abokanci ba yi bace ka ji na faɗa ma in kana bari ka bari to baba idan na bar sana abokanci mi zan ci to sana'a abokanci ita dai sana'a baka zuwa ka samu wata sana'a kai sai dai sana'a abokanci a ni wallahi ba ban iya bar wagga sana'a ta bari wata rana ai na ganka da dalla wata nan sai ka ba wani magani bebe ya ka ba a wani dawo in noman kai kana ganin sana'a abokanci ita za ka samu mai dare idan na bar sana abokanci baba mi za ka ci kai ka gani sai ita za ka samu mai dare sai ka gani ga ka gani inda kana ganin kai sana'a abokanci ita za ka dogara da me ganin al'ajabu na sani ina na beguwa a zo man da doguwa yau ina dan tsatsun be ina na beguwa ina doguwa dan tsatsun be mun sani ku dakata. Baya muna sallama nan. Ku koma da baya-baya. Ku zo da baya-baya. Ku zo da ƙafafu twali-twali. Nan baya muna sallama. Ya yi sanar. Ku zo da baya-baya da ƙafafu buɗe-buɗe. Ya isa ku lallaba kar ku take muna jinjiraye. Yayi, ku juyo ku zanna nan. Ku juyo. Boka abin da yake tafe da mu. Dakata! Na sa abin da ke tafe da ku. Babban matsalar ku ita ce kuna son ku yi kuɗi. Haka ne boka. To matsalar ku ta zo ƙarshe in dai za ku bi dokoki. Boka wani irin dokoki ne in dai za mu yi kuɗi za mu iya bin su. To yayi matsalar ku ta zo ƙarshe. Doguwa, ina son yau a ba waɗanga ɗaya aiki. Ina son su yi kuɗi, duniya su yi kowa kuɗi. Na'am za a faɗa masu. Kuna ji, ta ce a faɗa maku, za ku samo kan mutum, zo da shi a haɗa muku magani. Kai ko shawara kuka yi?
Ba ka da matsala in dai wannan ne za a samu. To ku tashi ku tafi kuma yanzu na kaso. Ku tashi. Ku tashi. Ku za a buɗe muku ƙofa. What? Hey, ku lallaɓa kare ku takan maɗaya aljanu. What? Ku tafi da baya-baya. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Wai ina za mu samu kan mutumin nan da bokan na ya ba mu aikin ga. Wai ina ha ganin za mu samu kan mutum. Baba, bokan nan wayare na mana da wayo. Yanzu ka san abin da za a yi. Na san uban bokan nan. Don haka mu je mu saro kan uba ne mu kai mai. What? Haka ma za a yi mu je kawai. Kare shi shi uban bokan. Wallahi ba ni ba na tine mai. Na tine mai ba na bane. Ba na bane na tine mai. Ya isa, ku juyo ku zauna. Ya isa. Boka ga mun dawo ko mun zo ma da abin da kake bukata yadda kake so. Tunda kun biya ma da dogo abin da take nufi, kuɗi ka kun yi kun gama. Ruce je ka ba mu. Bari kashe boka kan gana da nauyi. Na ji alama. Kuɗi ka ai an gama. Tunda kun ka biya mu da doguwa da bukatar ta. No. Wayo kan baba. Wayo. Kan baba ne. Wayo.